Wato ‘yan uwa wa man afa wa aslaha wa ajruhu ala Allah. Duk abin da kaga Allah yayi akwai dalilin yin wannan abun. Wannan ciyawa mai albarka akwai wani babban malami da naga ya bada sirri a kanta, Khalifan Fada Jibiya. Kamar yanda ya faɗa ya ce a cire baƙin ciki da ƙyashi a yi bayani a kai yake wahala. To wannan bayanin da yayi shi ya tsokalo ni akan wannan sirrin. Zan yi muku bayaninta akan irin matsalan da yayi bayani a kai, sannan kuma za ku ƙaru da ita albarkacin manzon Allah. Sirri ne da mutane mabambanta suke buƙatan wannan sirrin. Wannan sirrin kaman irin mutanen da suke yawan shiga guri mai haɗari, to suna buƙatan wannan sirrin. Wannan sirrin kaman yanda ya faɗa, in dai dabba zai shiga cikin gun nan, wallahi al'azimu ya sha, ya ɓuya. Zaki, zomo, maciji, wani abu, kurege, irin su gada, irin su abubuwa na mafarauta, in dai dabba ya shiga nan wajen ya sha. Kuma zai iya likimo a cikin nan ko kai waye ba tare da ka san yana ciki ba. Wannan sirri yana da abin mamaki. Akan samu farar takarda akan rubuta laƙad ja'akum ƙafa 7, to akan yi laya 7 ne. Sannan a dukkan aya ta laƙad ja'akum ana rubuta wata aya kuma mai again, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Sirri biyu zan baku akai, wallahi al'azimu kaifiyan ne. In dai ka haɗa wannan sirri guda ɗaya zai ma amfani biyu. Na farko zai ma maganin bindiga, na biyu kuma in dai aka biyo ka, in dai ka je jikin yayi, to an neme ka an rasa kenan. Billahi al'azimu ko da kana wajen, in za su shekara 1000 suna lalibanka a wajen nan ba za su ganka ba. Mun ba ma sirrin nan ma mutanen da suke mabukata akan wannan sirrin. Ku yi sharing dan manzon Allah domin wa'insu su amfana. In aka rubuta wannan, ana zuwa tsakiyar rana a ɗebi wannan yayi mai albarka. Akan shanya ya bushe a daka. Duk inda aka rubuta laƙad ja'akum, a duk aya akan rubuta la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Akan barbaɗa garin wannan haki mai albarka akan rubutun. Garin ya kama jikin rubutun, ya bushe, a naɗe, a yi laya 7 kamar yadda na faɗa muku ake. Za ka iya yin ɗamara da shi, za ka iya kuma sawa a jikinka ka ɓoye. Mun ba da sirrin sabida sayyidul anami. Wannan sirrin sai ɗan halak. Ka cire baƙin ciki da ƙyashi ka bayar sai ɗan halak wallahi.